Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa ai fartajen wannan bidiyon hakan yana sa duk bidiyo muka azo za ka yi saurin gane shi. Le 9 avril 1999, le 9 avril 2026. Shekara suna guga shekara yau shekara 27 kenan da rasuwar wannan marigayi Ibrahim Bare mai nasara. Shugaban ƙasa wanda ya yi niyyar zai haɗa kanun ƴan Nijar kuma wanda ya yi niyyar wannan proje da President Abdurrahman Chani yake nan yana wallafawa a Nijar, wannan shugaban ƙasa shine wanda ya yi niyyar kawo wannan proje, wanda bai sani ba za a faɗa mashi. Ibrahim Bare mai nasara, wanda ya sai Ibrahim Bare mai nasara ya san President na wanda idan ya ce zai yi kuma President ne wanda ya yi taka tsantsan, ya yi duk hanyar da zai yi mu rabe da turawa yadda za mu yi mu ci gashin kanmu. Allah bai nufa ba lokacin ƴan siyasan ma da kanunsu bai waye balle ƴan ƙasa. A lokacin Ibrahim Bare mai nasara in ba ku manta ba, Ibrahim Bare mai nasara ya yi niyyar ya mai da ƙasanmu ver kamar yadda Abdurrahman Chani ya kanan yana yi. Ya isa zuciyar cewa za a yi noma a faɗin Nijar ko ina ko ina. Ibrahim Bare mai nasara shine ya ɗauko Shinuwa ya zo ya kai su farancirkin Nijar da Libya. Ya ce musu wannan yashin mi aka iya ayi da shi, kaka menene yake iya yayi cikin harkokin noma. Shinuwa suka ce wannan yashin komi an iya ataka wajen, akwai abubuwa da yawa da aka iya asarwa kuma su yi kyau a cikin wannan yashin na farancirkin Niger Libi. Ya ce musu Shinuwa suka ce Ibrahim Bare mai nasara sirtu kwambitar, suka ce idan aka ce za a kwambitar wannan saharakin kwamfutar sai dai Nijar ta ɗauka ta kai ƙasashe ba ma na Afirka ba na Turai. A wannan gabat sai aka samu wasu 'yan siyasa suka ce, 'yan Nijar ku tashi, wannan shugaban ƙasa son na haika sai da Nijar, ya saida ma Nijar, ya saida ma Shinuwa ƙasar Nijar gaba ɗaya ɗinta. Wannan wajen son na haika sai da ma Shinuwa wannan wajen. Aka ɗauko magana aka zo ensemble aka yi zaɓe, kuma waɗannan 'yan siyasa suka yi majoritekin cewa saboda suna da majority suka ce wannan 'yan Nijar kusan da cewa wannan shugaban ƙasa son da ya sai da wannan ɓangare ga Shinuwa. An yi ciniki komi da komi ya ƙare, yan son ɗaya na aka yi 'yan Nijar ku yarda a amsa kuɗi. A lokacin ba dibitoti ba ko mayan 'yan siyasan ma kanunsu bai waye ba saboda matsaloli ba irin na yanzu bane da rezo su yake sa ana sensibilization kin mutane. A lokacin da yake su sun sani ne dai, ko a ce sun sani ko mun ce ba su kansu bai waye ba, amma a lokacin menene muke nihi gaskiyar magana yalla ba su san nihin turawa bane a lokacin. Wallahi aka yi zabe kuma aka kada wannan bawan Allah a asambile, wannan magana ta mutu. Da haka 'yan siyasa ba yau na suke suna cin zarafin Nijar ba. 'Yan siyasa sun dade suna shan jinin Nijar. In kun bincika kun gani akwai to bar da ya tsallake wannan wurin saboda ba ta nan muke ba. Yau ta ziyara ta muka ga Ibrahim Bare mai nasara. Allah ubangiji ya ji kanshi, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya yi masa kurakuransa, Allah ya sa ya huta.